Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Madu wanda kuka fi sani da Abba Rezo. To alhamdulillahi a tutorial ɗinmu da ya gabata a baya na koya muku yadda ake ba program input. To insha Allahu za mu ɗan yi amfani da ɗan darasi da muka koya game da input da output kamar yadda na gaya muku a baya, domin yanzu mu ɗan ƙirƙiri wani program wanda zai ɗan sa mu ƙara fahimtar abin da muka koya ɗin a baya, tun daga kan abin da ya ɗauko daga variable output har zuwa input. To a tunanina a matsayinmu na beginners a yanzu za mu ƙirƙiri kamar program wanda zai mana calculation. Misali program wanda zai ɗauki lambobi guda biyu sai ya haɗa mana su waje ɗaya sai mana calculating ɗin waɗannan lambobin. To a yanzu da zaran ma kun saurari abin da na faɗa yanzu kun san cewa to tabbas ga abubuwan da muke buƙata a matsayinku na programmers. To yanzu me muke buƙata na farko? Abu na farko tabbas za mu yi amfani da scanner saboda za mu shigar da lambobi. Misali yanzu ya za mu shigo da scanner? Za mu ce import java.util.scanner. Kar ku manta scanner s ɗin farko capital letter ne. Abu na farko da muke buƙata. Abu na biyu da muke buƙata, ku tambayi kanku me muke buƙata. Okay, duk na ji kun camka daidai. Abu na biyu da muke buƙata shine muna buƙatar mu shirya scanner tamu. Za mu ce scanner sai mu bata suna, misali mu ce me za mu bata suna ne, mu ce mata, bari mu ce to input ɗin da muke amfani da shi is equals to new scanner, sai mu buɗe bracket sai mu ce system.in kenan, sai mu saka semicolon ɗinmu. To yanzu kamar yadda muka yi bayani da farko, calculator ce misali za mu yi creating wacce za ta ɗauki lambobi guda biyu ta tara mana su waje guda ɗaya. To kun ga kenan definitely tunda lambobi guda biyu ne muna da buƙatar variable guda biyu. Da farko za mu ce za mu yi creating ɗin variable guda biyu, kuma waɗanne iri ne? Integral variables ko integer za mu yi creating saboda lambobi ne. Sai mu ce int a misali shine zai mana rike mana lambar farko, sai mu sa semicolon. Ba ku yi mamaki ba da kuka gana yi declaring haka, saboda already ai na muku bayani a tutorial ɗin da ya gabata abin da yasa za mu yi declaring ɗin variable ko, tunda ba mu san value ɗin ba. Sai mu ce int a, sannan sai mu sako ƙasa sai mu ce int b, sai mu declaring ɗin shi ma wannan variable ɗin. Abu na farko, abu na wannan na gaba da zamu yi yanzu shine sai mu ba user output, saboda mutum kawai ya ga keyboard yana blinking yana wannan kaga bai san me zai yi ba, dole sai mun dan gaya mai wani abu. Sai mu ce system.out.print bari mu ce print kawai, sai mu bude bracket sai mu saka semicolon. To me za mu fara gaya mutum? Sai mu ce mutum enter a number, enter a number, sai mu saka wannan ya yake column ko, to sai mu saka shi. To na san za ku yi mamaki a nan, za ku ga ban rubuta print line ba. To abin da yasa ban rubuta print line ba saboda so nake idan ya tambaye ni ya ce enter a number mu rubuta lambar a nan gaba kawai, ba wai a ƙasa za mu rubuta ta ba kamar yadda muka yi a baya, shi yasa ban sa print line ba. To sai mu ce a wannan variable ɗin kenan is equals to input, abinda mutum ya rubuta ko, dot next int. Saboda me muka ce next int? Saboda variable ɗin integer ne. To bari mu yi copying ɗin exactly wannan, sai mu yi na b ko, control C, sai mu ce control B, sai mu zo sai mu canza sai mu ce enter another number, sai mu ce b is equals to input.nextInt. kun ga kenan me zai ce enter a number, mu shigar da lamba ko, kamata ya ma na rubuta da Hausa, mu shigar da lamba.
lamba, sai ya ce mu shigar da wata lambar, mu shigar da wata lambar mu shigar da wata lambar. Yau sai mu ce b ita ce lambar da mutum ya shigar daga baya. To daga ƙarshe sai mu ce wa mutum system.out.println, sai mu gaya wa mutum mu ce lambar farko a tara da ta biyu is equals to, sai mu zo sai mu concatenation, sai mu ce a plus b. To amma za mu saka a plus b din nan a cikin bracket. Yanzu idan muka kammala zan gaya muku dalilin me yasa muka saka a cikin bracket. Bari mu fara running din program din mu gani. Aka ce mu shigar da lamba, misali sai muka rubuta 20, sai muka danna enter. Mu shigar da wata lambar, sai muka rubuta 100, sai muka danna enter. Sai aka ce lambar farko a tara da ta biyu is equals to 120. Kun ga kenan kun ga ya tara mana. To alhamdulillah, yanzu bari in muku bayanin me yasa kuka ga na saka a bracket wannan a plus b din nan. Idan misali yanzu kai haka baka saka a cikin bracket ba, tunda dai har mun riga mun fara rubuta string, sai muka ce concatenation, sai muka saka wannan, to tunani zai yi wannan din ma concatenation ne. Misali bari in nuna muku ku gani. Misali mu shigar da lamba, misali 20, mu shigar da wata lambar 100, to zai ce lambar farko a tara ta da ta biyu, zai ce 20 100. Kun ga kenan yayi tunanin tunda da farko nan concatenation muka yi a nan, to yayi tunanin program compiler ta yi tunanin nan ma concatenation ne. To shi yasa za mu saka a bracket haka, yadda idan ya zo sai ya ce lambar farko a tara da ta biyu, to haɗe min concatenation nan to sai ka saka a bracket alamun wannan fa operation ɗin shi daban kake son ka yi sa, tukunna sai kai concatenation ɗin. To shi yasa sai da ya fara cewa a plus b lambar farkon da ta biyu, to sannan sai yi concatenating ɗin wannan ɗin da total ɗin da kuma wannan statement ɗin da kai na farko. Da fatan kun fahimta. To wannan shine kamar kun ga kenan mun haɗa kamar calculator. A yanzu za mu iya mu haɗe calculator nan mu je mu siyarwa da kamfanin Apple, mu ce to ga calculator su wa sabuwar iPhone ɗinsu idan ta fito. Okay. Misali mu ce bari mu ƙara gwada, misali mu shigar da lamba 120, sai mu danna enter. Mu shigar da wata lambar, misali 60, sai mu danna enter. To wannan lambar farko da ta biyu zai ba mu 180 kenan. To jama'a, da fatan dai kun gane wannan tutorial ɗin nawa. Idan har kuna da tambaya sai ku tura min ta comment ko kuma ta email ɗina, ko kuma ku kira ni a lambar wayata. Sannan kar ku manta dan Allah ku yi liking, ku yi subscribing, saboda ta haka ne ni ma za a taimaka min. Na gode, Allah ya haɗa mu a tutorial na gaba.